adali ina za ka ne wallahi sai rake zan je to zan dan je wata unguwa ne nan baka buɗe wajen caji ba ne yanzu da hanya mana ka oyin nan su ma ina da zan saka musu to ai da ni ma saurin da nake in baka waya ka samu caji ai ba matsala ina da sai to ai na san ka da nawa kakka je ka samu wata yarinya ka tsaya kuna zance dan Allah da ka dawo ka samu za a kira wani ne zan sama ina ji ni ba ko inda ina da komai a nan ban ga auna yin mallaka miki shi Allah kai wallahi kina mamaki kenan ai ni haka nake ni ba ko da za a ce ina da abu ko to ai shikenan wallahi Allah maganan wannan ga Allah wannan wai a gata duk wake gani gaskiya ta isha wallahi ai wannan kike ji tsare ta yake mamaki dan Allah eh mana kwari da gaske to yanzu dai ya za a yi yanzu to ya ka ji kwana biyu saboda bani da washe yasa bana waya da kai kuma haka ne ba ashe ba ki da waya ko wallahi shi yasa baka ji kwana biyu ba bana waya da kai yanzu kin san yara wannan irin dan chatting da ake irin su Facebook irin su Twitter din nan su Tugo din nan wannan kuma kin ga kyara ita ko ba ka ba to shikenan kin gani ma wannan in naje zan karo so kato waya wanda tafi wannan ma dan Allah kai sai wana kenan nagode yawa sai an jima ko sai an ji bye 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 Oh